ai ina ga ma abokina yanzu na je layin su muttaka mai cin bashi kai ka san tunda ya sai akuya ta yanzu bai ban kuɗin ba kai ma san da nace kar ka sayar masa da wannan akuyan da tana da ciki kuma ba san me za ta haifa ba wallahi ina ga ma yan biyu ne ya uwar tambele biki san gari ba ce a gaba yanzu ka dawo ne Allah yanzu nan muka dawo daga kauyen mu kuma ya ka zo ka tsorata mu a namu kauyen abba ki san min nan ne ba tun daga gari ki ci ba muka zo fa yanzu ka dawo kenan yanzu nan muka dawo kin san mama burkutu Allah shi ne biya mana da kudin mota tun daga gari kiti har zuwa nan ta shango kai ba ka da kuɗi a kin san muna da kudi mana sai mu ba da kudin mu ne kuma kudin mu kun san ba sabo bane ba san kudi ne da ka tura mar mu da ba mu da waya ba mu da account to da aka kawo mu aka sauke mu wannan gurin na kwanan mai yawa aha to ba shine muka ba shi da son kudi ya ce ba zai karba ba zai karbi 200 wai ba zai karbi 200 ba shine ba shi a cikin kudin akuyanka to ni an bani ne to shine mi komun wani abu shi POS ya mi komun shi wayan saka ATM dina ci shine mu kuma muka ce ba mu da account baka da banki ba mu da banki to shine ya ringa magana wai tunda ba za mu ba shi kudi ba shi mu dai dole sai mun biya shi mu kuma ba sai muka gudu ba Allah ka gudu shine muka gudu muka zo nan ka bashi a can ka take muka bashi a guri mun ci banza kai da za ku sha manga ta nan mai bi ma da ka gama shan yawa Allah ta cikin mota mu akwai da ruwa yana cikin nan gwari waye wance yake kura mana ido Allah wancan shine wanda muka motar shi Allah wallahi kai wato gudu kai ku ne abokansa ko a alquran ba abokansa bane mu ba mu san shi ba ku tsaya kuma kudi na wallahi ku